zuciya na gwagwarmaya, to kada wani abu ya shige ka wanda zai raba ka da wannan. Mujahada muhimmin abu ne, tsayawa da wajibai a wurin, sallolin farali akan lokuta, da kula da ma'afurai, sallan dare, karatun alkur'ani, zikirin safe da yamma, da cin halas muhimmin abu ne. Sannan kuma da kyautata ma sauran al'umma, da yi domin Allah. Don na san yan wasu sun saba, akwai abin da kan ce ma in ma ban gaya musu ba, in ce akwai wata magana da na saba faɗa zan maimaita ta ana, kowa zai ce ai mun sa abin da zaka ce, shine yi domin Allah. Ka yi domin Allah, yi domin Allah. In kana yi domin a ce kai ne wane ne, to ko an ce maka wani ko ba a ce ba, shine ladan ka, wai ya zubillah. In an ce maka wani ka samu, in ba a ce maka wani ba ma shikenan ka da ladan ka ne kenan, saboda dama don a ce maka wani ne kake yi. Amma in kana yi domin Allah ne, ba ruwanka a ce maka wani ko kar a ce maka wani, ko a koshi maka ko a yabe ka, duk daya. Ba domin a yabe ka kake yi ba, saboda haka ba za ka fasa don an kushe maka ba. Yawa kuma yabo ko kushewa kai a wurin ka sai zama duk daya, saboda mene, ka san don wa kake yi.